To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una domin yau an waye gari da wani mummunan hadari a ƙasar Saudi Arabia a yayin da maniyata umara 45 suka rasa rayukansu akan hanyar su ta daga Madina zuwa Makka. Saudi za su dawo daga Makka ne su koma Madina. A cikin su akwai mata 20 yara 11 mafi yawan su dai mata ne. Kuma hatsarin ya faru ne sakamakon haduwar da motar su tare da tanka kamar yadda kuke gani. Wasu ma suna ganin da cewa abin farin ciki ne a wajen su domin su riga sun sauke umarar su. To amma dukan su babu yan Najeriya yan kasar India ne sun taso daga Hyderabad ko ina ne. Boss ɗin suna dauke da mutane 46 baki ɗayan su dukan sun rasu in ban da mutum ɗaya wanda yana asibiti yana karɓar magani shi ma kuma baya cikin hayyacinsa. Abin da zai karɓar mamaki shine fa an ce su 54 suka taso daga kasar India da nufin za su yi kwanakin su koma kasar India ranar 23 ga watan Nuwamba. Sauran mutane tara an bar su a garin Makka ba samu sun shigo wannan bus din ba kuma kenan ajali. A takaice dai wasu daga cikin wanda suka rasa rayukan nasu an gane su waye ne, wasu ko saboda kone da suka yi ba a samu an gane su waye ba. Kuma da saukin tamari da travel agency suka zo to za a iya sanin wane ne da suka mutu a cikin mota amma ba lalle a gane wane ba ko jikin wane ne jikin wane. Manyan mutane malaman addinai suna fitowa suna taya su jaje suna addu'a da fata alkhairi. Wasu ba na fatan su irin wannan mutuwa domin kun san duk wanda ya umara fa an yafe masa zanubansa in dai ta karbu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ci kansu ya sa sun huta mu idan ta su Allah sa mu cika da imani. Allah ya ji kansu. Fa a tafashe da zafinta domin ko haɗakar AES ta Mali, Niger da Burkina Faso ba sun ce sun yi bincike sun gano sunan 'yan siyasar Najeriya da ke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda a Najeriya. Ma'ana duk wannan ta'addancin da wannan kashe-kashen da ake a arewacin Najeriya ko a Najeriya baki ɗaya ba da sa hannun wasu 'yan siyasa kamar yadda haɗakar AES suka faɗa. Kuma sun ce ba wai ƙananan 'yan siyasa bane manyan 'yan siyasa ne a Najeriya suke ɗaukan wannan ta'addancin da ake fama da shi. Fitowa wannan sanarwar ta sufa ta sa duk wani ɗan Najeriya ya saki bakin shi yana zuba ido ya ga sunan wani dan siyasa za a kirawo domin duk wanda yake numfashi a cikin Najeriya fa daman ta'addanci ya ishe shi. Kuma ni ma kaina ina zuba ido daga sunan wa za a kirawo. Amma fa sai dai wani hanzari ba gudu ba. Wasu mutane suna ganin cewa fa duba da cewa duka waɗannan kasashen guda uku fa su ma suna fama da ta'addanci har yanzu a cikin su. Ya aka yi binciken su bai nuna musu wanda ke ɗaukar nauyin ta'addanci a kasashen shi ba sai a Najeriya. To me yasa kuma suna da hanyoyin da za su wajen gano wanda ke ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya sun kasa kawo ƙarshen ta'addanci a kasashen su. Wannan dalilan fa yasa wasu sun cewa fa gaskiya akwai question mark akan wannan abubuwan da su faɗa wa mutane. Za ta iya ma sa su faɗa ne ko domin su haɗa 'yan Najeriya faɗa da shugabannin su ba lallai su faɗi gaskiya ba a ra'ayin su. Sannan kuma Silva suna ganin da cewa fa shugaban ƙasar Najeriya ta faɗa wasu manganu akan Najeriya a shekarar da ya gabata. A inda na farko ya ce fa ƙasar Najeriya ta ɗauko sojojin ƙasar Faransa ta ajiye su a wani waje a Borno aka je aka duba babu sojojin a wajen. Ya ƙara cewa ana haɗa kai da Najeriya da Faransa da China da ina ne ana kai ta ana ɗaukar nauyin ta'addanci a Niger kuma har yanzu babu shaida. Wali ya dai faɗi maganganu da yawa ba wai so nake tada magana ba so nake na kawo muku labarin abin da mutane suke faɗa. To ɗan maganar da ya faɗa ne fa yasa wasu sun ga cewa fa wannan maganganu ma da zai so ya zo ya faɗa